Kotun tarayya da ke da matsuguni a Abuja ta yi watsi da ƙarar da Samuel Anyanwu ya shigar domin tabbatar da shi a matsayin sakataren PDP na ƙasa. Lauyan Anyanwu ya shaida wa kotun cewa wa'adin aikinsa ya ƙare tun a watan Disambar 2025, lamarin da ya sa shari'ar ta zama marar amfani. Rikicin shugabanci a PDP ya ƙara fitowa da rarrabuwar kai tsakanin ɓangarorin da Nyesom Wike da kuma gwamnonin jam'iyyar ke marawa baya. Kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da Samuel Anyanwu ya shigar, inda yake neman a amince da shi a matsayin sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa. Mai shari'a Muhammad Umar, wanda ke jagorantar shari'ar, ya yanke hukunci ne a ranar Talata 20 ga watan Janairun 2026. An rawaito cewa wannan na zuwa ne bayan da lauyan Anyanwu UC Njemanze Aku ya shaida wa kotun cewa wa'adin aikinsa a matsayin sakataren PDP ya ƙare tun a watan Disambar shekarar 2025. A ƙarar, Anyanwu ya roƙi kotun da ta hana hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da kuma Umar Damagun kan aiki da wata wasiƙa marar sa hannu. Lokacin da aka kira shari'ar domin sauraro a ranar Talata, lauyan Anyanwu ya bayyana cewa an riga an kammala batun, saboda haka bai dace a ci gaba da shari'ar ba. Ya ce, don tabbatar da adalci, ina roƙon kotu ta bani damar janye wannan ƙara domin a ceci lokacin kotu. Lauyan INEC Akintayo Balogun ya ce bai kamata a shigar da ƙarar tun farko ba, inda ya roƙi kotun ta yi watsi da ita tare da ɗora tara ta naira miliyan 1 kan batun. Lauyan Damagun MO Akpan shi ma ya mara wa wannan roƙo baya. Bayan sauraron dukkanin ɓangarori, mai shari'a Umar ya yi watsi da ƙarar ba tare da ɗora wata tara ba. Idan dai za a iya tunawa, an dade ana rikici akan matsayin sakataren PDP na ƙasa, inda Samuel Anyanwu, Sunday Odeoke da Santoji Kashiode ke ikirarin suke da kujerar. A watan Disambar shekarar da ta gabata ta 2025, wani ɓangare na PDP da Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja ke marawa baya, ya rusa kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC tare da kafa kwamitin riƙon ƙwarya. An naɗa Abdulrahman Muhammad a matsayin shugaba, yayin da aka sanya Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa. Sai dai a watan Nuwambar shekarar 2025 da ta gabata, wani ɓangare na jam'iyyar da gwamnonin PDP ke goyon baya, ciki har da Bala Muhammad na Bauchi da sai Makinde na jihar Oyo, sun gudanar da taro inda suka zaɓi sabbin shugabanni, lamarin da ya ƙara tayar da jijiyoyin wuya a jam'iyyar ta PDP. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.